سنم مسوي دغس کیا سی مسوي تبس. Assalamu alaikum. Mutane Abuja. An baba. To barka da zuwa. Ya Abuja. Lafiya lau. To masha Allah. Duk kuna lafiya ko? Lafiya, dan alhamdulillah. Dan nawa ne ya dawo? Wallahi kuwa ai lokacin kina daki. Wai kana nufin kai ba kuma je kun gaisa da sabuwar mahaifiyarka ba? Farida. Na kusa na ganka yaro na saboda na bayyana maka albishir cewa yadda naga ana ji da kai a gidan nan kuma insha Allah zan baka soyayya da kulawa fiye da yanda uwa ke ba madanta ta yadda zaka ji tabbas cewa ni mahaifiyarka ce. Najib Kau tu lagi banyak nak buat. Nak tambah cahaya ni semua. Ia agak pun dengan kisah ini. Macam, aku biasa cium apa ini mami, bapa sih mai dia orang. Hahaha, yes. Budi naik ke. Masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas inda shakuwa duka mai so mai zai wajen laifi ba Farida a gidan ne me take bukata nan bib tumu muna sa rai zamu fita yanzu insha Allah sai mun dawo kenan Allah ubangiji ya tsare mun kai daga tsarewar sa kare ka daga karewar sa amin ya Allah shikenan nagode da addu'a ko akwai wani abu ne ba komai a indi akwai dan fada mun ji to shikenan to sai mun dawo yake ko muje ko eh muje Usman na'am ka dan zauna ka jira shi yanzu zai dawo abokin naka ko faji bari mu raka shi tirewar iso abiyu ya baya fita so tari yar uwa Fariya waye nace ba eh ya To ina ka baro Najib din? Okay, Najib. Yana ɗakin faru, ya dan shiga bayi. Shikenan. To ni bari in tafi falo na idan ka gama na san zaka shigo ai ko? Kairi kankanin bato idan ya girma kan zamto. Me ka wuce ɗakin nan? Salam
tambaya ta yi kamata ki wa gyara maka garin san tun fari halin me yake bukata na ji Hausawa tambaya ta yi kamata kai ya akai na zo gidan nan kuma ya akai na aure babanka sannan ya nake yin zama kishi da mahaifiyarka wayannan duk ba su da amfanin tambaya dama can rashin sanin masoyi ne shine zai sa a kalle ki a matsayin masoyiya Faruk kenan baka san so ba ba kuma ka san me ake kira so shi yasa tun lokacin da ya wuce a baya da nake makatallar zuciyata ka duka amshe ta to a gani na bai laifi ba dan na ba mama haifinka yanzu kuma ba yanzu ne na fara maka albishir dai daga cikin guda 100 da na tanadan maka kafin shigo gidan nan sannan na sanar maka da ban mutu ba da mota ta buge ni sannan tsakanin ni da kai ba ba faɗa domin ka zama yaro na tabbata ka san za mu buga wasanni da yawa cikin gidan nan me albishirin ki zai sanar ki tare numfashinki ba sai kin sanar mun da komai ba sannan kuma bige ki da mota tai ba fata na shine kirayi ko ki mutuwa kada ki rari zuciyarki ki tunanin zan kalle ki da surfan mutunci sannan kuma ki kalle ni a matsayin abokin gaba kamar yadda kika sani tsakanin ni da kai daga yau mun zama kamar Madrid da Barcelona Allah ya ba mu rabo sa Amma wanda abin ka taya za a yi uwa ta zauna tana gaba da ɗanta kaga yaro na ka fito mu je mu ci abinci Wala jiya muna gaggawa ne an kira mu ne da sauri shi yasa To amma da kun jira kun ci abinci ai Ai ajiya nake kiran gaggawa ne bayan da zabe shi yasa Ai ban hana ku wucewa ba da kun tsaya kun ci abinci amma to tunda kun ce kiran gaggawa ne Allah ya kiyaye hanya Na gode Gari lafiya. Ai sha gajiya lafiya. Lafiya lo wallahi. Lala suna jif sun dade da fita ne? Be su dade da sun fita ba yanzu ne suna bacin kofa. Okay to nagode. Yanzu da ku za a hada hannu a ci min mutunci? Cin mutunci me aka mamala? Cin mutunci ne mana. Kun san yarinyar da na tsana a rayuwata ta shigo cikin gidan nan? Alhalin kun san ba na kaunar ganin yarinyar nan? Faruk, ko ani wallahi ba san ma me ke faruwa. Malam, ka cika san kanka da yawa. Kamar yaya? Babu irin son da yarinyar nan bata maka ba. Babu irin kaunar da yarinyar nan bata nuna maka ba. Babu irin bibiya da yarinyar nan bata maka ba. Wannan shine zaka kalla da sifatin amana. A ina ake so dole?
ai na ake soyayya da zuciyar da bata so. Eh, rashin an san soyayyar makiyinka wannan shine hujjar da zai sa a ci ma mutunci? Me haka? Dan haka. Amaryar Alhaji Imam kuma uwa a wurin Faruk ɗan gidan Imam. Kada dai ki faɗa min ya dawo. Wallahi ya dawo. Kin ga har ma an fara wasa. Na faɗa miki ki abin da zaki ci rayuwarki sannan ki abin da zuciyarki za ta samu nasu. Kinga, ya ishe ki fa. Ni fa a guri na san Faruk ba sakarci bane. Wallahi ka wata. Ina jin dadin sa da nake Faruk. Kuma ko zan yi na ƙara zuwa kusa da shi. Yanzu wannan ciwon da kika yi kina ganin ba abin kunya bane akan namiji? Ai ni na riga na dade da haddace sunaye daban-daban da ake kira na indai akan san Faruk ne. Na riga na saba ba ya damu. Ki taimaki kanki ki cira san shi a zuciyanki in kina so ki samu zaman lafiya. Kwanci hankali na shine in samu Faruk. Rashin sa shine babban tashin hankali a rayuwana. Yanzu haka shine zaman lafiya mutumin da mota ta bige shi ki a gaban shi. Amma ba shi ya bige ni ba aiko? Kuma ba shi da wucin da zai dauke ki? Ke. Ba fa dole bane. Kika san ko lokacin da motan ta bige ni shi kuma yana da wani uzuri da ya kamata ya je yi? Kuma kike gana abin da zai yi din ya farai? Kinga, ni kyale ne da wannan magana. To ya kuka yi da baban shi? Har kullun shi kai maganar sa guda ɗaya ne. Ko da yaushe a shirye yake idan har na amince da maganar auren sa. To ki amince mana. In amince fa kika ce, sarai ki amince. Me yasa? Jirewar isuwa akwai wuya ba ya fi sauri. Allah ya sa baki manta da abin da na faɗa miki ba. Iya ita ce mafi alkhairi. Faruk, wallahi wallahi sai ka dawo ƙarƙashin tafin hannuna. Kar kuma ka ga laifin kowa sai dai so ne kawai ya danyo haka. Halin mutum na ji Hausawa. Wene wene jari kulu dami dami damu dam asan da alaji alaji kai wuna mutu waya ne we kullu kace na kana kana gaba shugaban ka saba gonna sai jirman kai a gare mu ma wani aka shamriya ba bun da ya faru aba kana ba mu kunya muna sha gari ma ka zo ka doka wuta da mu. Me ya faru da kai? Menene ya same ka? Me kika gani mama? Babu komai. Baka ci abinci ba. Amma to naji amarya ta ce abincin ya zube ko? Bari na tashi na je na girka maka. Ba shi kawai mama. Ai yanzu zan fita. Ka fita ka je ina ba yanzu ka dawo ba? Ba sai ka fita ba. Saboda ka gani ma yanzu nan da na fito. Girkin da fito na daura maka. Tsaya kawai amarya sai ta sa maka. Aji? Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Me yake bukata da ni ne wai? Ina sauraron ki. Faruk kenan. Ni ko ba komai yasa na shigo gidan nan ba sai dan soyayyar ka faru. Kin san me yake cewa kuwa? Eh, na san ka sani. Hakan kuma da ne. Ba yana nufin na daina son ka bane Faru. Kinga, don Allah ki rinka sanin me kike faɗa. Abu ɗaya nake so ka sa a cikin ranka. Ba zan taɓa barin ka ba. Kuma wallahi baka isa ka guje min ba. To yanzu na fara cimma nasara. Hmm.
ada ina cigiyar ka dare da rana. Sai kuma gashi yanzu Allah ya bani nasara a kai ko da shi muna ko kaji ko kaso. Aikin gaya ma ya riga da ya gama ɗana na kai. Wallahi ba za ka iya ba saboda mahaifinka a tafin hannuna yake. Yanzu ka ɗan yi wani tunani idan har na roƙe shi ka zama direba na iya kake gani. Dalilin da ya sa ba na son ki saboda na tsane ki kuma hakan shi zai sa in ci gaba. Wallahi Faruk yanzu baka isa ka guje min ba saboda na riga da na gama wahala. Wallahi kai ne zaka wahala a kaina. Saboda da kai da babanka kun dawo ƙarƙashin kulawa. Yafiya a soyayya ita ce mafi ba ma wannan ba. Wallahi idan har ka nemi ka bijire mu zan fasa sirrin da ke tsakanina da mahaifinka. Duniya ta sani kai musamman ma fa a cikin abokanka. Yaro ne. Amma dai fa kai tunani. Ana kenan.